ya manzo mijin Aisha da Khadija Rasulallah. Ya manzo mijin Aisha da Khadija Rasulallah. Bismillah ya Allah, taimakan ni ya Allah, yayan wahala Allah, mai yabo ga Nurullah, Mustapha Habibullah, Muhammad Rasulallah. Na fara da sunanka Rabbana na roƙe ka, tsira da amincin ka ƙara wa habibinka, shi ka bai wa saƙonka ƙur'ani aikenka, ya isar da saƙonka Muhammad Rasulallah. Ya ɗaha ina son ka, babana na son ka, ummina na son ka, kunsuna ga ƙaunarka, shi ya sani begen ka, kama ni da hannunka, ka riƙe ni na zama naka, Allah na roƙe ka, ka kashe mu da ƙaunarsa Muhammad Rasulallah. Ya manzo mijin Aisha da Khadija Rasulallah. Yaban Rasulallah, zaɓaɓɓe gun Allah, al'aminu Nurullah, dan isar sagun Allah, in an ce ya Allah, sai an ce Rasulallah, ko da a kiran sallah, la ilaha illallah Muhammad Rasulallah. Tugurin yabon manzo, tabbas manzo zai zo, sai mai ƙauna zai zo, ga halifa ma ya zo, jama'a da yawa sun zo, watakil da mutan gwarzo, dangi mu ƙara ƙwazo, da yabo ga fiyayyen kowa Muhammad Rasulallah. Ku dage da amsawa a cikin waƙar tawa, da yabo ga fiyayyen kowa, ita ce tsarabar huntuwa darajar sa Rasulallah. Ya manzo mijin Aisha da Khadija Rasulallah. Bayan mun shashati muka faro da salati, rabbi kai dubin salati ga Muhammadu baban fati, yanzu na yi nufin bayanin tafiyar mu akan titi, darajar sa Rasulallah. Darajarsa mafi kowa, mun ɗau hanyar huntuwa, motar ta lalace, hatta kai ga tsayawa, wasu sun fara salati, wasu sun fara fitowa, har sun fara tunawa, da su fara harrakawa, yabe shi Rasulallah. Dan sun hango kanya, sun je dan ɗebowa, sun tsinko fal da yawa, sun ban kanyar da yawa, mun sharsha dan sha'awa, sannan tayar motar tuni an gama gyarawa, muka ɗau hanyar huntuwa da yabansa Rasulallah. Ya manzo mijin Aisha da Khadija Rasulallah. Ai kun san da waɗanda nake yin tafiya, 'yan dokin bege ne kai aniya, akwai Yusuf ga malam baban gida kai hayya, abba lawal ai samun nan kujiya, abba fulani ga kalamullah da natibullah a cikin tafiyar sa Rasulallah. Ciyaman Mahamudun makwarari, sharu sira da sayyadi muntari, murtala PRO muloniya bahari, sharu awwali yakubun husba da ɗan ladi mai salati ga Rasulallah. Jama'a anan zan huta, halifa a fahimta, wannan waƙar da naita, wani fata a fahimta, mu riƙe baban binta, rayuwa mu rabauta albarkatun
ya manzo mijin Aisha da Khadija Rasulallah. Ya